idan ka zo kana son naira cash kai transfer, to a ƙa'ida naira 10,000 ka yi transfer ɗin naira 10,000. To daga nan kuma sai mai naira ya ce to za ka biya ni ladan wahala na zuwa banki da nemowa da kaza, sai ka biya shi daban. Ina fata an fahimta. To wannan shine shari'a, amma ba a ce to ga transfer za a yi naira 10,000 zan maka transfer amma kai za ka bani cash naira 7,000. No. Ko za ka bani cash naira 8,000. A'a. Naira 10,000 naira 10,000. Ladan wahala kuma ko da 9,900 ne. Wannan ya danganta da yadda tsakaninku kuka yarjejeniya. Zan maka transfer din naira 10,000 ka bani cash naira 10,000, amma zan biya ka wahalan bani cash din nan da nemo shi da kai. Sai ka ce a'a ai wahalan ba da cash da nemo shi 9,999, sai ka yadda sai kai mashi transfer din 9,999, ba 10,000 ya tashi a naira ɗaya ba. Na yi tsakaninku ne, kai ka yadda da cewan wahalansa ya cancanci wannan kuɗin. Ina fatan ka fahimta. Tunda ka yadda wahalan ya cancanta, to wannan tsakaninku. Amma ya ce a'a to shikenan zan maka transfer din 15,000 kai kuma ka bani cash 10,000. No. Bai yi ba. Zai mutum ya ce ai natijan a ƙarshe abu ɗaya za a isan ma na Bilalu asali da aka fara hana riba a dabino, ba natijar a ƙarshe abu ɗaya ba ne? Na aljam'u da janib da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganshi da dabino, ya ce ya kai ka samu, ya ce na je na sai da kwano 2 ne na dabinan da muke da shi wanda yake raje, aka bani kwano 1 na wannan. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka ƙara, ya ce ainur riba, ya ce ka sai da nakan nan da kake da shi da kuɗi. Nakan nan kwano 2 kuɗinsa naira 1,000, sai da ka karɓi naira 1,000 sannan ka baiwa shi mai, ko da shi wajen shi za ka ƙara saya, wanda ya sai naka ka ba shi kuma naira 1,000 ya baka kuma mai kyau, amma ba ka ba shi dabinan mara kyau ya baka dabino mai kyau ba. Wannan bai halatta ba. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ƙara fahimta.